da ɗume ta ba yanzu nan Donald Trump ya bada umarnin a tura babban kariya na ruwa wanda yake da ɗauke da makaman nukiliya. Wannan jirgin yana iya ɗaukan makaman nukiliya, kun san dai da makaman nukiliya ke da hatsari, to wannan shine babban kariya na jirgi na uku wanda yanzu aka tura shi gabas ta tsakiya, an ce tafi gabas ta tsakiya. Sauran wa'annan manya-manyan jiragunan kariya kamar su Abraham Lincoln da Gerald Ford sun sassamu matsala, wanda ma a last interview da aka da Donald Trump ya admitting din cewa tabbas irin ta haka musu hari, shi yasa suka yi nesa da su inda suke tunanin drones ɗinsu da missiles ɗinsu ba za su iya ricin ba, shi yasa suka yi nesa da su. To yanzu wannan jirgin an ce shi kaɗai ne jirgin wanda ke iya ɗaukan makaman nukiliya ya harba ta daga kan ko'ina. Yanzu wannan in dai ba yaƙi suke shirin yi ba, ko kuma a yan ƙarƙi ne Donald Trump yake faɗa yake cewa sun yi nasara a yaƙi, to menene na ƙara tura wani sojoji, menene tura ma kai wannan jirgin, wanda wannan jirgin ba ga aka tura shi, to yaƙi ne wanda za a yi shi mummunan yaƙi ne, ba wai irin yaƙi ne na yara ba. Wallahi wannan wani fes ake nema za a shiga a yaƙin nan. Mu dai anan kullum abin da za mu dinga cewa shine Allah ka ba Iran nasara, kuma insha Allah sai ta yi maganin su. Don wallahi empires da dama sun kara da Iran tun kafin ma a kira ta Iran, tun tana fashiya an kakkara da ita, an kasa da ita saboda irin zarra da ƙarfin imani da mutanen ƙasar suke da shi, amma har yanzu babu wata ƙasa da ta iya cin mata. Amma to insha Allah mun san sun dogara da Ubangiji, kuma Ubangiji zai ci gaba ba su nasara. Allah ci gaba ba Iran nasara, amin.